dabara mai nasuwa kan auna lissafin shi ya tara. In ka biye ta ka zauna daɗi ke sanya asara, kar ka biye ta ka tara ran da ta bar ka gane. Shi zamani sai Allah ba zagin shi ka gane, sai jahili ke illa mai ilimi ya gane. In duniya ta daga ka ta nuni aka san ka, komi na ta taba ka sai kwaɗayi ya shige ka. Mai kirkirar iskanci ko hanyar batanci, ratan baya me amsa kaga arai kai asara. Wanda kawai don ya samu ya kashe rai, kai can mu yare da manya ka ɗauka mai kyawun manufar mu. Mun fi ganin kwaɗayen mu san duniya ra'ayin mu, ba ma san malaman mu yadda muke san mawaƙan mu. Kada ka sa san ranka dan hanyar ka na ɗauka, tun kan na zo aka ɓata ya zanyi in gyara. Ƙarshen duk mai butulci gun Allah yake yanci, a duniya ka gane ka yi zaman ta asara. Kai mai mugun aiki kan mutuwa ta kira ka zo tuban ka ɗauka duk nasara ka tara. Ke mai gudu a gidan siyo mazakar da ki bar su, kin ga iyaye na ki ba su nufin cutar ki. San zuciyar mu ya kai mu wahala a garinmu, ni kadara ta na ɗauka kai mata kaka kama. Kai mai aho biɗi sanho na yi kama da makaho, na ji babban jiba shi ne na yi gani na danne. Shi ilimi haske mai jin daɗi gummai shi ne mai hana masu bukata sarrai na shi gita. Masu batu kan furta jin daɗi ga bukata, ni baiwa ta awaka kai kuma ta ka saka. Nai nasara na tara in an bani na tara, kyan hali in ya karanta kaga wuya a shata. Wasu kaɗan su fahimta kyan nasaba na garinta, mai san ciyo zarafin ka za ya taɓo a halinka. Kaga shiri saka ɗauka karka sakar masa fuska, na je baki na wafari ne ban sauyo ra'ayi ne. Kai dai kar da ka mance ga mutuwa nan kanka, da rana ta kusanci za ka mace ba shakka. Shi daɗin ta asara sai ya zamo da takaici, in ka biye shi ka faɗi a ita duniya na fahimta. Mai waƙar ku gane ne nazari na auna kalifan dai